masu kallon mu da sauran barkaku da yau, barkaku da kasance tare da Nazari TV a cikin shirin nan namu mai suna Gwanayenmu. A yau din insha Allah za ku kasance tare da gwanin namu wanda yake a bangaren waka, wanda yake kana shi gudunmawa a kasar mu ta jamhuriyar Nijar domin ci gaban al'umma da kuma isar da sakonni a bangaren waka. Sai ku bi mu sau da kafa domin jin irin yadda hirar za ta kasance tare da gwanin namu na yau a cikin shirin Gwanayenmu daga nan tashar Nazari TV. Yau siyasan nan da ake saura kaɗan ta zama na hauka. Ka zagi uwayen wancan idan ya ji ka ba zai kyale ka. Kai za ka yi ma wani shari saboda gyaran al'amuranka. Mu kiyaye 'ya'yan Nijar, wannan ba tsarinmu ba ne ba. Sunana Jaharu Anzali, wanda mutane suka yi sani da suna Jafar. Ni artist ne, ina dan taba 'yan waƙoƙi kaɗan-kaɗan da kuma wasu harkoki na daban insha Allah ta'ala. Alhamdulillahi, lalle harkar waƙa sha'awa ce ta sani cikinta, kuma ba gado ba ne ba, tunda ban gada ba. Kawai dai alhamdulillahi na tashi na ji ni ina ra'ayin in yi waƙa, kuma tare da taimakon ubangiji tun ina ƙoƙarin in gwada har Allah ya sa na fara yi. Kuma mutane tun da fara wasu na kushewa aka kai matakin da ake cewa yayi har Allah ya kani matakin da nake yi insha Allah. To gaskiya ina tunanin bamance ba kusan kamar 2008 zuwa da 9 insha Allah ta'ala. To gaskiya abu ne mawuyaci in ce ga adadin waƙoƙin da na fi sabillahi, saboda kaman akwai tsarin da mawaƙa suke aiki da shi. Misali na album, ba a ce wane ya album na ɗaya waƙa kaza yayi, zai shirya na biyu yayi waƙa kaza. To gaskiya ni ban yi wannan ba, kuma ta la'akari da akwai waƙoƙi irin kawai misali waƙoƙin aure, waƙoƙin tallace-tallace, kuma duka gaskiya a tsawon shekarun ba mu sa irin wannan tsarin na ka tantance ba. Saboda shi yasa in ma kai yi hasashe ka faɗi adadi, wasu za su iya ganin kaman ka ɗibi abu da yawa. Wala saboda shi yasa kawai nake cewa fisbillah ban san adadinsu ba zuwa yanzu. To alhamdulillah, lokacin da na fara, mahaifiyata Allah ya mata rahama, ita kaɗai take tare da ni, kuma da yake ba a gida nake ba, ina wani guri. Abinda na kira ta na ce mata to gashi ga abinda nake so in shiga. Ta ce mini to nasiha da ta mini shine duk abinda za ka yi na rayuwa ubangiji Allah ya taimaka maka, amma abu ɗaya shine sa hannunka ka ɗauki abin wani, ma'ana sata kenan. Shine ban yarda kai ba a rayuwa, ba da yawuna ba, ban lamunce maka ba. An duk sana'ar da za ka yi a rayuwar duniya ubangiji Allah ya sanya alheri a cikinta. To wannan kusan shine, amma dan kalubale na cikin 'yan uwa, wani zai iya gaya maka wani suna, ko wani zai iya kiran ka da wata magana. Wannan ni bai cika sha mun kai ba gaskiya, saboda ta la'akari da duniyar mu yadda ta riga ta zama, malami zai hau mumbari ya ja aya, ya ja hadisi, ya fassara, ya ma mutane wa'azi, a zage shi. To balantana kai da zaka zo. Don haka duk abin da ka shiga na rayuwar duniya dole sai ka fuskanci kalubale, amma da yake ita na samu addu'a ta, kuma Allah ya mata rahama har Allah ya raba ni tare da ita. Kusan kullum wannan sa albarka ita ce tsakanina da ita, alhamdulillah. Don haka ba ni da wani abin nan. To alhamdulillahi, mafi yawanci tambayoyin da ake mini shine kaman kai dan Nijar ne, dan ina ne, kai dan Nijar ne, dan ina ne, kai dan ne. Wannan ita ce tambayar da ba da jima ba ma na amsa irin wannan tambayar. Abinda nake cewa mutane, ni babana ba'adare ne, Allah ya mishi rahama, mutumin garin Holowa ta karamar hukumar ta Jaye a department ɗin Ilela, jihar Tawa. Mahaifiyata ita ma Allah ya mata rahama, mutumiyar garin Kekeni ce, cikin karamar hukumar Gangara a department ɗin Tanut, jihar Zandar. Kenan
na baka iya wannan amsa ta isa. Masha Allah. To ni ban ma ga menene na dalilin ɗaukar kai ba. Shi ɗaukar kai da wace ma'ana, ka ɗauki kai ka kai shi ina. Ɗan adam ba komi ba ne face halittar da Allah ya yi, kuma baka da wani kan da za ka ɗauka. A lokaci kaɗan, segon guda, Allah na iya jarabta ka da abin da sai an tada, sai an aje, sai an juya. To ɗagawa ta mi za ka yi? Gaskiya bani daga cikin wannan, kuma bani fatan Ubangiji Allah ya samu irin wannan ra'ayin, saboda yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa na ce maka kamar ita kanta harkar waƙa ni ban ɗauke ta na in yi suna ko a mutu ko a yi rai ba. Kawai dai na ɗauke ta wani abu da ya zo min a rayuwa a matsayin ƙaddarar da Allah ya ɗauko ni ya nasa a ciki. To kuma ina biyayya ga ƙaddarar Allah zuwa lokacin da ya ga dama ya cire ni daga cikin al'amarin. Amma ni ban ɗauki waƙa a matsayin wani abun ko a mutu ko a yi rai ba da zan zo yana ma wani jiji da kai nami. Na yi zama ga wanda suka sani, ina da studio wanda ake iya yin kiɗa da waƙa da komi a ciki, ina da kayan aiki wanda za a zo a yi video a ciki, ga ma'aikaci alhamdulillah ƙwararre wanda ya iya kowane ɓangaren, ga jama'a ana tare da su. Amma a sama da shekara ɗaya ni ban ma kai na bidiyon waƙa ba, ban kuma shiga ne wata waƙa ta neman suna ba, don haka ni kamar abin bai sha min kai ba. Alhamdulillah, kamar an yi lokacin da ko da yake ko gobe ina rubutawa, ya danganta da muhimmancin waƙa a gurina. Waƙar da zan yi, misali akwai waƙar da ina buƙatar in mata zama na musamman, to ina zama in rubuta ta a nutse. Akwai waƙar da kuma za ta zo mana a kai tsaye, wanda ba ni baka in na ce sai na jira na yi rubutun ta, gaskiya ƙarshen ta ma a samu matsalar da ba za ta iya min yadda nake so ba, tunda waƙa tana da wani abu ni dai ga yadda take zo min. Akwai lokacin da in ta zo min a cikin awa ɗaya ina iya yin ta in ƙare. Akwai kuma in ba ta zo min ba wallahi zan iya yin wata ina bibiyar waƙa guda na kasa ida. To wannan sha'ani na yau da gobe na harkar ɗan adam, ya danganta kawai da waƙa. Amma dai ina rubuta, amma dai yanzu mafi yawancin waƙoƙi na gaskiya duk da waƙoƙi ne in ka saurare su kamar na rubutu, tunda ana ƙoƙarin kiyaye ƙa'idodi, amma dai ba tare da na zamana na rubuta ba. Amma sai dai in je a studio kai tsaye ina nazarin, ina abin nan ɗinta insha Allah. Kafiya ita ce ake ce ma sabka da harfa wanda suke kalmomi wanda suke kamar sun dace da juna. Kamar yanzu idan na ɗauko wannan waƙa ta mata da maza 'yan Nijar, in ka saurara a baitina na farko ina cewa ya mai sama sarki Allah Ubangiji kama mene rabba. Kenan kama mini rabba, baɗin nan da nasa, to ya kamata ya kasance kalma ta biyu da za ta biyo ita ma haka take, ta uku haka take. In ɗango ne baiti ne mai ɗango hudu, ya kamata a ce ta ƙarshe kuma ta zo da ƙarshen amshi. To wannan kamar ita ce kafiya. Ita kuma kafiya kamar ita ce take bambanta rubuta ta waƙa da waƙar zube. Kamar waƙar zube ita ba a yi mata kafiya, kawai duk kalmar da ka ɗauko ta dai dace ta hau kiɗa sai ka ɗora. Amma ita kuma kafiya kamar in dai rubuta ta waƙa kake, dole sai ka kiyaye wannan kafiya, sai ka kiyaye ta. Kuma ta samo asali ne daga marubutan waƙoƙi na Larabawa. Su kuma asalin kafiya ana iya cewa kaman abu ne wanda yake da asali da Alƙur'ani. Wala abu ne wanda yake da asali da Alƙur'ani, saboda malamai sun sani yadda take. Ga abin in ka ɗauko irin su shamsi wa duhaha wal qamari iza talaha, duka zaka gansu. Wala don ka akwai surori na Alƙur'ani da yawa wanda suke da ire-iren to marubuta sun ɗauko wannan salon ne na Alƙur'ani, suke amfani da shi ta yadda kaman za su rika haɗa kalmomi masu ma'ana. Kenan kuma duk inda za ka saba sauraron waƙa mai kafiya, to sai aka ce wannan mawaƙin kuma mawaƙi ne mai waƙa rubuta ta waƙa, sai ya yi waƙa babu kafiya. Idan ka zo kana sauraron waƙa za ka ji ba ta da daɗi, ko ya fara da kafiya sai ya je gaba ya lalata abin, sai ka ji abin bai da daɗi. To wannan duka yana da, amma kuma wanda suke su a zube suke waƙoƙinsu, kaga su wannan bai shahe su. A gaskiya waƙoƙin kafiya sun yawa cikin waƙoƙina, tunda mafi yawancin lokuta ina rubuta, kuma ko ban rubuta ba na je wajen yi
ina dan kwatantawa dai haka nan daidai gwargwado daidai hikimar da Allah ya bani in ga yadda zan yi in dan kwatanta, duk da bani iya cewa kowace tana dauke da kafiya, amma dai ina dan kokarin dan kwatanta haka nan kadan daidai iya sani na. To alhamdulillah gaskiya makarantar boko sai dai mun tsinta kawai iya abin da muka gani a titi, amma ni ban je makarantar boko ba. Alhamdulillah dai na je islamiyya, mun yi makarantar allo, alhamdulillah mun dan tattaba daidai gwargwado, amma boko kan muna ganin yan boko dai da abinsu. To alhamdulillah islamiyya na samu dai na sabke cikin kudurar Allah, kuma me ake cewa kaman a yanayin ta yadda ake yanzu har gobe har jibi ina roƙo ga ubangiji Allah subhanahu wataala ya taimaka min ya bani daman da zan koma akan harkar karatu. Ina son harkar karatu insha Allah. To gaskiya kusan kowace sahiya ina tambayar kaina, fi sabilillahi ina jin ta tana rabuwa da jikina. Duk lokacin da zan zauna a cikinta ina samun fasahata mai, amma a raina ne nake jin kwata-kwata ban san ta fara huta daga raina. Magana ta fi sabilillahi kenan. To alhamdulillah matsala ba ta biyan bukata ba ce. Duk wanda suka sanni, wanda suke tare da ni sun san cewa abu wanda ya zama kadarar rayuwa shine, amma ni tun asali kaman akwai ra'ayi na kaman ka yi suna ko kana neman ɗaukaka, to duk wannan dama ni bai taɓa biyo min a rai ba a cikin rayuwata, bai taɓa zamna min a cikin kai ba kamar na ina neman ɗaukaka ko wani abu. Yau alhamdulillah a cikin harkar waka na san mutane da yawa sun sani, kuma na samu alkhairi da yawa a dalilinta, kuma yau idan zan tsayu kamar ita ce na ɗauka a matsayin ko a mutu ko a yi rai ɗin, bi iznillahi ta'ala za a cimma da inda ya kamata a ce an cimma. To amma a raina ne akwai abubuwa da suke gabana wanda nake ganin ya kamata a ce ina ta roƙo ga ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya dafa min akan inda na sa gaba ɗin nan. Reman harkar nan ta waka ina fatan dan jaye mata insha Allah. To kasan ita rayuwa mu a matsayinmu na musulmi, dama malamai suna ce mana kaman duk in ka gane kuskurenka to kaman ka ci rabin gyara. To a koda yaushe abin da muke roƙo ga ubangiji Allah subhanahu wataala shine ba mu daman gane kurakuranmu, kuma ya ba mu ikon gyarawa. Magana wa'azi kuma ai duk wanda yake abin nan yana ji, wannan su ce haramun, wannan su ce a ya halatta, wannan su ce a abin da ka faɗi ko ka abin nan shine. Ni dai kawai ra'ayina ne, dama ra'ayi ne ya sani a cikin ta, kuma ra'ayi ne yake nema ya raba da ita. Wannan shine saboda kamar yadda na ce ina da abubuwa da yawa da nake hangi a gabana insha Allah ta'ala. To ni gaskiya a halin yanzu inda hankali na ya karkata, bukata ta tahi kuma bangaren abin da ya shahi bangaren noma da kiwo. Wannan su ne abin da nake nema, ko da yaushe nake neman taimakon ubangiji ya kama mini, ya samu na tabbatar da mafarki na a wannan bangaren, saboda dama ita ma waka ni a hujjar da na rike ta kamar hujja ce da zai rika bada sakonni zuwa ga al'umma. To masha Allahu, Allah ya yi mu cikin wata al'umma wadda ba a cika fahimtar saƙo musamman aka ce ya fito daga hannun mawaƙi ba. Waƙa tana da abu kaman guda biyu, wanda kamar yanzu matsayin salula ne, waya wannan ta hannu, tana da ɓangare mai kyau, tana da ɓangare mara kyau. Akwai mawaƙa da yawa da ke amfani da waƙa wajen gurɓata tarbiyyar al'umma, wajen kawo rarrabuwar kan al'umma, wajen kawo matsaloli da yawa cikin al'umma. Akwai kuma mawaƙan da ke aika waƙoƙinsu na haɗin kan jama'a, na ƙasa ta zauna lahiya, na wayar da kawunan al'umma ɓangaren ilimi da dai sauransu. Kenan kaga ita waƙa tana da unhani, tana da rashin unhani, ya danganta da shi mutum wani ɓangare ya ɗauka. To alhamdulillah, bayan waƙa ina da sana'ar da ita ta taimaka min ma a cin nasara harkar waƙa, ita ce harkar gina. Ina taɓa harkar masoniri alhamdulillahi,
bayan na yi zama Algeria kuma na zo Nigeria, don a Nigeria nan na zauna a wani kamfani da ake cema Usmaniya Nigeria Limited da ke birnin Kebbi. Sun taimaka sun bani dama bayan zaman da na yi da su na in koyi aiki. Shekarar kamfanin akalla kusan 35 a yanda suke hodi a wancan lokacin. Ba a samu ɗan Nijar dai wanda ya koyi aiki a cikin kamfanin ba, sai ni ne na farko. Matsalar ma da ke akwai kamar su kamfanin a tsarin ka'idar su ba a koyan aiki a cikin kamfanin su, sai dai bayan ka iya aiki ka zo a ɗauke ka aiki. To alhamdulillah na samu wannan alfarmar, kuma bayan na abin da muna taɓa aiki har dai na dawo nan gida. Da na dawo nan gida na je Agadas, Allah haɗa da wani mai gidanmu Metir Umaru, shi ma aka nuna min yadda wasu abubuwa suke nan, saboda matsalar bambancin aikin nan Nijar in kana aiki dole sai ka zama ferayar mai ɗaura waya, sai ka zama minize mai buga katako, sai ka yi gina, ka yi waye, duka sai ka haɗa. To yanzu irin can kuma aikin da muka yi ko aikin da ma ake yi Najeriya yanzu, in kana beton ma katako ya buɗe ma son baka taɓa shi, sai dai ka koma gehe a kirayo mai aikin katako mini zai zo ya gyara ka ci gaba da aiki. To na Nijar kamun ka yi aiki na Nijar dole sai ka ce ka iya komi, dole saboda a yanayin al'amura. To alhamdulillah wannan ita ce sana'ata ta wadda tana sahun gaba a cikin abubuwan da nake ji da su har yanzu. To kuma ina nan ina rarrahe, ina ƙoƙarin kama ɓangaren harkar noma da kiwo musamman. Wannan ina ƙoƙarin kama su a matsayin babbar sana'a wadda nake so in ɗoro a kanta, kuma alhamdulillahi in ɗora wasu ma a kanta. Wannan shine kamar da abin da nake ina tunanin menene zan iya yi wanda zan ba kaina da ƙasata da kuma wanda suke kusa da ni gudunmawa. Abin da yasa na shiga ɓangaren film, kamar yadda jama'a da dama wasu suka sani, akwai kamfani na Anzali Production wanda yake haraka film, wanda kamfani na ne. To shi ma dai duk magana guda ce, kamar na aza kamfanin ne saboda na ga film akalla idan aka yi mishi tsari, mutum zai iya kallo da iyalan shi, al'umma da yawa, matasa za su kalla da tijawa za su kalla, ya danganta da sakon da yake ciki. To shi yasa muka yi unhwani da wannan salon na bangaren harkar film, saboda mu aika wasu sakonni masu matuƙar muhimmanci wanda suke da alaƙa da ƙasa da kuma al'ummar mu gaba ɗaya. Wannan shiri kusan ina iya cewa mun aza ɗan bayin shi ne tun wajen 2011 kenan, tun mun aza ɗan bayin wannan shiri na farko da muka yi da ake cewa dogaro da kai tun shekara ta 2021. To alhamdulillahi kamfanin gaba ɗaya dalilin kafashe shine ba da gudunmawa ta ɓangaren harkar film zuwa ga al'ummarmu da ƙasarmu, kama daga ɓangaren tattalin arziki, ɓangaren haɗin kan al'umma da dai sauransu. Wannan shine dalilin da ya sa muka zaɓi ɓangaren harkar film, kuma muka yi iya abin da muka yi har Allah ya ƙaddari muka shirya wannan shiri da ake ce ma dogaro da kai. Kuma alhamdulillahi wanda za su ga shirin nan gaba ta hanyar wasu kafafen sadarwa za su tabbatar da cewa kamar shiri ne da muka yi saboda mu gwada ma al'umma masu kuɗinmu da talakawanmu cewa hatta da gwamnati kanta ga hanyar da ya kamata a ce an bi saboda a tseratar da Nijar da kuma al'ummata. Shi dogaro da kai kamar yadda jama'a suka sani, mun yi shi zango na farko mun ƙare, kuma mun haska shi a babban zauren taro na Palais de Congrès na Niamey ranar 1 ga watan Juye ko shekara ta 2023 muka yi wannan. Alhamdulillahi. To bayan nan muna da tsare-tsare da yawa da kuma maganganu da mutane da kamfanoni da mun so a saka a wasu kafafen sadarwa na cikin gida da na ƙetare. To sakamakon me ake cewa al'amarin 26 ga watan na Juye kuma, to abubuwa da yawa sai suka ɗan dakata. Yanzu dai muna nan muna bibiya insha Allah ta'ala sannu mu ga ta yadda za a yi a daidaita wasu abubuwa wanda suke iya daidaituwa, ta yadda za a saki wannan zangon na farko. Duk da akwai tele ta ƙasa ita ma muna da yarjejeniya da ita za ta saka, to su ma har zuwa yanzu dai ba su fara saka ba, tana yi amma sun ce mana za su saka ba da jimawa ba saboda wasu tsare-tsare.
to insha Allah ta'ala ka ji abin da ya dan dakatar da mu. Shi kuma ci gaba da shirin kamar yadda na ce zango na 2 har zuwa na 3 na 4 ma Allah ya amince abu ne wanda ke buƙatar kuɗi. Mun yi tsare-tsare da yawa, mun tuntuɓi abokanan hulɗa kamin yanayi ya zo ya dan samu tangarɗar da aka samu, don ka yanzu sai mun sake shiri kuma sai mun sake tuntuɓar wasu abokanan hulɗar wa'anda za su iya kamawa mu gani yadda al'amarin zai ta insha Allah. Cirka shi masu kallon mu da sauraron mu akan tashar Nazari TV, a yau kun ji irin tattaunawar da ta kasance tare da gwarzon namu Jafar Anzali ko kuma Anzali Production. Kun dai ji irin gwagwarmayar da shi ma yayi a bangaren waka, wanda yake a halin yanzu yana ci gaba da yin haka din domin ci gaban kasar mu jamhuriyar, da kuma abin da ya shafi harka film wanda shi ma yake gabatar da shi, ma'ana Anzali Production wanda su gabatar da film din Dogaro da Kai. Kun dai ji kuma irin yadda aka kwana. Ina fatan wannan tattaunawar da muka gabatar da ita ta kayatar da ku masu kallon mu akan tashar Nazari TV. Ku ci gaba da bibiyar tamu akan layin namu Facebook da kuma YouTube. Kar ku manta kuma ku dinga yin abone domin samun sababbin abubuwan da zamu dora muku a cikin wannan tasha ta Nazari TV. Nazari TV, hasken al'umma.